Pi network an gina shi ne akan yanda mutane da suke da blockchain suke gina nasu akan cewa mutane sun riga sun kudura da abin da suke son su yi daga wajensu a ajiye shi sai mutane su saya daga hannunsu don a samu riba in farashin ya je sama. Na Pi network ba su yi shi haka nan ba, sun yi shi ne akan duk wani subscriber da aka gayyatar zai iya mining na Pi daga wayansa daga gidansa hankalin shi kwance ba da sai ya yi wani subscription da kudin shi ba. Amma inda magana mutum zai zo ya ce ya yi a free, bai zo free ba. So wannan kudin data da lokacin da kake amfani da shi da kuma wayan da ka saya, in waya ba mai karfi ba ne ba zai iya wannan abubuwan ba. Ya zama kamar jari da ka saka kenan cewa kana son kai ma ka samu a dama na cin riba daga Pi network. So bai zo ba a kyauta. Daga wani bangare kuma wajen kulawa da kariya mutum ya yi takatsantsan cewa ba kaman Binance ba kaman Ethereum ba da za ka je da kasuwa ne kudinka ka je ka saya sai ka rike. In ya je sama kai ne ke da daman komi da komi. Wannan abin da suke amfani da shi personal information ɗinka ne. Personal information ɗinka ya kumshi nambanka, ya kumshi email naka, ya kumshi IP na phone naka. In kuma mutum na da ɗaya daga cikin wayan abubuwan, musamman email, daga email naka an san inda kake via protocol na wayanka. So meye manufarsu da suke amfani da wayoyin mutane? Don yanzu haka duka duniya a Pi network a gwagwadon sanin da na yi dai ana akalla miliyan 33 duka duniya. So in mutum na da data na mutane miliyan 33 ba karamin data ba ne. Me manufansu ba su zo sun gaya wa mutane ba. Ina suke? Mun san cewa aka ce doctoral degree holders ne su daga Stanford University. Amma me ainihin motive nasu na ciki da mutane ba su sani ba? Dole a yi takatsantsan da wannan abubuwan duka. Don me? Komi na iya faruwa, ana iya amfani da data din nan a yi komi da shi. Launching Pi ba za mu ce ba yi ba, because mataki ake launching. The first matakin da aka launching was in 2018, shigowansu kasuwa na duniya ma gaba daya 2018. Da suka shigo 2018 aka kaddamar da shi 2019 suka fara wanda mutane za su, bayan sun launching ɗansu a background establishing it as a company. 2019 suka shigo da mataki na biyu da mutane za su iya fara shigowa, ana sending mutane link na shiga su yi subscribing su fara mining. A gwargwadon sani na fashewan Pi a December 2022 na wannan shekara da ake ciki, ba zan ce ba zai yiwu ba. Tunda an shiga mainnet yanzu, which is the final stage kamin a fuskanci duniya duka na amfanin kowa da kowa, ba za mu ce tun December 2021 zuwa 2022 in suka ce za su je kasuwa complete, ba zai yiwu ba. Bidiyon da ake yadawa akan mutum ya je ya hada kayan aure a social media, bidiyon nan da ake yadawa a social media cewa mutum ya hada kayan aure ya biya da Pi, ni ban gani ba tukun. Amma zan so mutane su yi tunani. Ana editing video. In an kuma yi editing video, in ba wanda ya yi wannan karatun ba ne, zai yi wuyan ganewa. Da gaske zai kai miliyan 100, in miliyan 100 na naira in ya fashe kasuwan duniya, abun yana da yawa. Ba za mu ce a'a ba, ba za mu kuma ce ba. Sabida me? Komi daga kaɗan yake fara tashi. Kowane crypto da mutum ya sani a duniya a Bitcoin da ya fara zuwa. Bitcoin da ya fara zuwa a 2010 ya zo ne a cent guda. Cent guda yau kamar 1 naira ne. In ya zo a cent guda, yau Bitcoin ya zo ya tashi zuwa November last year, Bitcoin ya kai 67,000 a wasu exchanges, ya kai 68,000 na dollar. So idan mutum ya yi converting dollar din 68,000 zuwa naira, ya kusa miliyan 100 kenan. Amma ba za mu ce darajar Pi ba zai kai haka nan ba. Don me? Bitcoin ya zo ne lokacin da ya fara shigowa, darajarsa bai kai inda ya zo ya kai shekara bara ba. Ani kuma wannan shigowansa ba za mu ce zai kai a nan da nan ba. Ina kuma zai tsaya ba wanda ya sani.
amma a yanda suka tsara Pi network za mu iya cewa darajar ma zai iya wuce haka nan, don in ya samu karbuwan jama'a ana amfani da shi kuma bai da yawa a hannun mutane, dole abin da zai kore farashin shi zuwa sama kenan, kuma ba wanda ya san iyakacin inda zai tsaya. Sakona ga wanda suke dogon buri akan fashewan Pi cewa za su je maka sau 10, za su sayi iPhone Pro Max su raba wa abokai, su sayi estate a Abuja da yawa, wayan abubuwan duka za su iya faruwa, amma a sa dogon buri tun daga farko aka, ni zan so su rage shi. Don me? Ni kaina misali uku da suke personal experience ina zan yi magana kai don su san yadda za su daura burinsu. Na yi OneCoin 2016 da na yi OneCoin ina da account guda 4. Account guda 4 na a guda ina da 780,000 units na OneCoin. A yanda ake ta asashe cewa OneCoin zai je kasuwa a 35 euros a wannan lokacin. Inda OneCoin ya je kasuwa ne zai yi kamar ma wannan interview da nake yi zai yi wahala, don me za yi wuyan ganina. Inda na sani ne ba mun manta ba ne mun yi na electronium shi ma aka muka saya, aka ce it was the first daga Britain. Muka bi reputation na Britain, muka shiga electronium. Na saye units 150,000 na saya a wannan lokacin a cent. But me ya faru? Ya zo ya faɗi, bai tashi ba. Na uku shine $1 billion coin. $1 billion coin ya zo kasuwa, kowa ya gani zaka gan $1 billion a wallet naka, amma ina zaka amfani da shi? Babu. Kuma mutane sun riga sun suka kudaden su. So ina so in gaya wa duk wanda suke da dogon buri akan Pi cewa su rage shi. Ba wai na ce Pi zai yi failing bane, dan Pi network is the one that shine suke controlling suke controlling Stellar blockchain. And Stellar blockchain yau an riga an launching din shi, zaka same shi a CoinMarketCap, zaka same shi a CoinGecko. So in Picoin network people suna karkashin the blockchain na Stellar, it means they are people da za a iya yadda da su cewa lalle sun sa abin da suke yi, tunda sun riga sun kaddamar da ɗaya da ke aiki. So amma su kansu ba su je kasuwanni ba ne tukun. Don me? Ba za ka samu Pi network a CoinMarketCap ba za ka samu anything Pi a CoinGecko ba. And wayannan guda biyu su ne aka sani duka duniya. Kowane coin kake nema information a kai, ko me suke yi ko menene, in ka shiga coinmarketcap.com ko coingecko.com ba yanda za ka yi ka rasa information a kansu. Zan iya faɗi cewa Pi network ya samu karɓuwa a arewacin Najeriya saboda ni kaina na san sarakuna guda biyu masu ci yanzu da suke ciki. To idan kuma basarake kami ya shiga komi, sarauta ba karamin abu bane, kuma suna da wanda suke ba su shawara. So idan su za su iya shiga, akwai alama cewa sun yi bincike kuma sun gan tabbaci akan abin da zai zo nan gaba. Shi yasa na gan cewa mutane da yawa daga arewacin Najeriya sun shiga. Amfani da Pi kan ni zan ce an fara amfani da shi, amma ni ban yi ba tukun. Don me? Kamar yadda na faɗa da zo, ni ina da su matakai guda 8 da mutum zai bi har a yi mafi abin da yake da shi daga testnet zuwa mainnet. Na riga na yi. Ina jira kwanaki 14 nan su cika ne su yi migrating nawa inda na sa shi a lissafi zuwa mainnet nasu, so that zan je www.pichainmall.com in yi sayayya in ga yadda yake. A nan ne ni kaina zan iya, ko in zan sake dawowa nan ne zan iya sake dawowa ce this is my own personal experience. Don me mutane su samu kwanciyar hankali akan wahalan da aka yi da hakuri da aka yi tun wajen shekara 1 ko da rabi baya.